Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewarku a cikin wannan tashata mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar kararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Zazzafar waƙar Hamisu Breaker, wanda ya gabatar da bidiyonta tare da wannan jarumin fitacce wanda kuka sani, Mommy Gombe, wanda mutane suke kishin-kishin cewa budurwarsa ce ita zai aura a matsayin matar shi ta sunna. Za su gudanar da zaman aurensu tare. Ya yi bidiyon wannan waƙar tare da masoyarsa, ko in ce babbar jaruma Mommy Gombe, da jarumin dai da kuka sani naku mai ɗaurayi Hamisu Breaker. Idan yau ka fara shigowa, kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar kararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai mana liking, sannan kai mana comment. Daga Best Arewa 24 ga bidiyon nan. Suna faranta idan ruhi ya saka zama kamar sari, kuma rayuwa da su misali ne na kama da a mafarki. Samari ne haƙuri idan har mun samu so mu taso, mata ne haƙuri idan har mun samu so mu taso. Masoyi wannan waƙar kenan, abin bai kare iya nan ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, domin akwai wani bidiyon nan gaba wanda zan haska muku, inda Hamisu Breaker yake shanarwa, yake kuma ba da shawara ga mutane game da irin cututtukan zamani da ake fama da su. Ga bidiyon a sha kallo lafiya, Best Arewa 24. Kar ka manta don uwa ko yar uwa, ki danna mana subscribing, sannan ki danna mana alamar kararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. So assalamu alaikum masoyana, sunana Hamisu Breaker, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Rai. A yau na ɗauke da ƴar shawara ga kafatanin masoyana. Corona tana nan, tabbas corona tana nan. So don haka mu dinga wanke hannayenmu akai-akai, sannan idan za mu fita mu saka takunkumi, sannan idan za mu yi tari mu sa gwiwar hannu tari, idan kuma ba ma jin daɗi ina nufin ba lafiya.